Wakar on the mix. Okay, hermana. Sunusi and YANDADI production. Hermana. Soyyaya dole sai dai ke banganin wata bayan ke. Soyyaya dole sai dai ke banganin wani bayan kai. Kin ga soyayya ni dai da ke kadai nake. In ba biki a so wai shin to ya zana sake. So a zuciya ki dan bani mafaka in fake. Kin ga mu ki ta labari daga nan har tsallake. Wasu na take gare ba ga wasu ko ka suke. Mu dai mun yi dace farin ciki muke. Har ma ba mu fatan a ce za mu farke. Soyayya dole sai dai ke banganin wani bayan kai. Saida can biya kyakkyawa mai kyan tarbiya, wacce dai take yi min ladabi har ma biyayya. Me kyawun ɗabi'u san ba ta fariya, hala yan ta kyawawa abin kwaikwaya. In kana adabta ni to farin ciki nake. In ka yi nisa zuciya ko ka take. Sai da kai nake walwala ne ban kewa kake. Gurbi na zuciya ta kai ne za ka cike. Samun masoyi shi ne ke sawa a dara. Ai farin ciki da murna ai tsalle a kara. Kai rashin masoyi lallai shi ne babban nasara. Samun mai so na gaske shi ne babban nasara. Soyayya dole sai dai ke banganin wata bayan ke. Soyyaya